current sin is about teaching children to differentiate between the right and the wrong. Teaching them to be in the position and the responsibility. Allah ya sani miki fito da shirin kuma ki jira ba kin fice idan ka fita ka dauka an gani da halamin kamar ba zaki wahala da ruwa ba ni kake miki saboda na miki saurin hadda sai kalamin yar Infant infants, children as gods. They are kina mun kina suna idan ba na san ka kana nufin dan bar gida ka dole ka mai mana ai ne ni kuma din jike mama kuma aka shiga mai mana wannan wannan ka kuma shi da shi da shi ka hana mai ka wannan abu a ce ni ne so ni wannan ya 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 zaki magana shige tawo a daidai kai. Da yake shi san wani da yake kuka a daidai kai wanda mutum kai a baka kullun a cikin garin ne kake shi a ɗan aiki. Ba a wasu yara, ba ni gari. Ya ji da kullun da gari shi. Ya da da ne shine. Dan ne dole sai an saka ne. An fata dan ba shi da likita mace. Ku sai a mutum a iska ne ba. Ya ba ka kwanta haka a cikin kaya. Kuma kayan ma na matar aure. Kada mai jona ba a rai na game da yan uwata ba. Mama irin shi shi ne wannan. Ai kai addini ya raga ɗan uwanka. Uwa ɗaya uba ɗaya na biyu. Ki ga abin da kuma shi ne da shi. Ni lallai fa iza ba kan rayi shi da. Na buruwan shi da dangantaka. Ya muka iya Allah ya rada miji ne ba na in kin shi. Kada ka tashi ganin kafan shi. Ba ina ba. Ina mijin shi. Ina mijin shi. Ina mijin shi. Sports like a thunderball. I miss you. Bani taɓa samun soyayya kamar ta ka ba. Wallahi na gama ga kawo wani ne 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 ne
Idan har ka san bai kyauta ba, to kada ku kalli hukuncin da na yi a matsayin rashin kyauta ba. Abdullahi ya wuce matsayin da za a zaunar da shi a ɗauki bula la'a, shan ƙamar zai yi su daji. Ya wuce a zaunar da shi a sai za a ga farko ne. Shi bin ba ya rufe. Ba wani ganin kashe ya rike Allah, saboda yana cinin kanya. Ka tabbatar da abin da ka faɗa hakan ne? Akwai iyali a ƙarƙashin abin da ya rike.
idan duniya a ƙarƙashin kulawar Abdullahi take, ni na kore shi a masallacin nan. Allah baya tsora bawa abin da yake ƙarfinsa, sai dai bawa ya tsora wa kansa. Kaddara kusana kake tsita Halima Afeke tsita na shiru dan hajiya in ji wanda kai ka tsani wuce ambaka da ashaki da alo kudi sun na bana wato na yana shi na ka ta har kudin da yana yi mun kudi zan yi bayar sai na da karbin da ke yi mun san wani kankan yara yanzu akan su buke kike ka daga miliyan gaba yanzu idan yau ni ne ka ta naira jar ba ta mu farawa ba ta kula kudi ta yi je tana kwanta a asibiti ya ta mutu ba zan daina samu kudi ba ka fara aikata da mutum daga cikin kulawar ka ne ka da yi ne ka rayuwa ta ke da yari na da komai abin da ya ke nani na ga nisa Allah na ga nisa na a kai gura ke su kan ta da ni su kan ta ta ka lalata gabar su ki yayin ka ka mai da sai dan da ba ne fada da makani duk akan wa akan ka ka mai ka jira barawo duk akan akan ka ka mai da kaje da mutunci duk akan wa akan akan ka abu akan ka ba da sai Allah sari ba kallon haka kiyan maganganuna ba. Idan amfana da su, Allah ya sa kuma duk lokacin da na buƙaci mu kasance tare. Ba za a samu tangarɗa ba. Wannan su ne makaman za su mallaka maka kaina kuma ka so ne a lokacin da ka zama. A so mu dan tsara sako? Saboda tsaro. Ba dan tsoro ba. Gane you
ina ba ku wata mace da nishin mu'amala sai shi ai sai kai ki kan kaman anja to sai mun yi magana ke a ga da mutane jira ni ta bebi ya aka yi to a shibari dan kiraki ai na shi da kiraki kan da wannan kiraki daga to dan ni ne yana ji daɗin jikin shi a cikin wannan lokaci. Ka ba gani wani? Daga wani su. Daga kai ne mana? Cikin lokacin da ne tunanin ka, sai ji kawai ina kan ganin ka. Kada ka kayi komatin komai ka zuba kanka. Wato duk duniya ce ta yake mata da kike iya sawa a zaura a jira shi. Ko da kwana gani ba na gajiya da ja saboda ke ƙwararriya ce. Kaka fura mun sai. Ba da san kasa kai bane yaban gwani ya zama dole. Kuma dai ya ƙara sati sai a ƙara kwakwaron da shan ba da ke yi. Ya ni gaba shi ɗai na tsoraka da al'amuranka yanzu babu wani abin da za su yi wanda zai ban mamaki lallai matan nan suna bin ka ne dan dole ba dan suna so ba akwai bani da za su yi yayi saboda mun mallaki abubuwan da matan suke so ka san wannan rayuwar ne idan dai kana da kuɗi da ƴar motar kuma kana da makwanci mai kyau ai ba sai ka ne su ba da ƙafar za su dinga kawo kansu dan dole ni nake gaya maka wannan rantsan. Hello, David, ke a gida ne? Lafiya, tsawon lafi. Sai yau zuciya ta ce haka kamar sabidan da fagaɗe tana takawa a kai. Da shi kenan, kawai ɗin sai cin zo ɗin kawai babu wani babu abin da zai gagara. Kaga fa irin maganar da muke yi. Hello, Fati, alaikum. Wallahi wani waya ne ke da mutum ba. Ake ne ke. Ai, sai dai zan ba. Ruwan ɗan haske ne kan gefen naki. Ai, ce da su ba wani labari.
wannan na bukatu kawai dai kawai sai kin shigo ne na zara mamaki akan dukkan abin da za ka yi lallai na yadda kai sarki ne akan magana mu me yasa ka faɗa to ku yanzu za ka yi da su bayan ka amsa mata farko kuma ƙara amsa mata ka san mutanen fa ko da sun yi alƙawari suna so suka iya ɗan kaucewa kuma ka san shi fa rikicin duniya musamman akan mata ai da me rai ake yi ai in dai ka san takunka ai normal babu komai kawai Binta ce ba. Binta kuma? Rahi binta ce. Kuma ka ga na daɗe ina sharkon yarinyar nan. Gidansu wani irin mummunan tsaro ne a gida. Ka ga ba zan bari damar su kuce min ba. Hello, Binta. Binta sarauniyar mata ke. Kina ƙofar gida? A ga ni nan zuwa yanzu. A binta tana kofar gida. Kofar gida. Kofar gida ina gida. Ai Allah da kofar. Kawai ko? Hauri ba, don an fata ne tsaye da sama gida. Haka komai, dama na sa maka gyara banza ko kuma ga ina cikin. Gaskiya kin kyauta, saboda gyara mana nake ɗin sosai. Banga alama. Inde ba ma tare ba ka cin hankali. Wajiya miki, ai ba na cika manta da fakar jinta ai. Yanzu da mu karsa shi. Alaji, shigo cikin. Bari Ta fara zolaya ko? Gona, wani zan gidan ki, wani zai kafin da zai ishe wasu da ma wani shafi kamar da ba a daya da su da hanya ne na kawai gida. Ba zan daɗe ba. Ba kuma ba zan daɗe ba. Ni ko wallahi ke bi kana ba ni Ai, ina yin da al'amuran suke ne, ina ganin zai kyautu dai a dantin ka. Sarga, kawai gaya mun ka ce min ka so mu wa'azi sai in ce ku malam kawai hankali ya yi ku kwanciya. Kawai gaya mun ka so mu wa'azi kawai. So, wani maganar wa'azi an nan, ina sarwa ce dai da kuma ya kamata a ce ina ganin ana tare dai a ɗanyi wani lokaci. Sarki maganar tana karwanka, kawai abu ɗaya za ka tana min idan na manta. Idan na manta suna wata dai kawai ka tana min. Kawai shi ne. Kai kunan kawai ne za a tuna min ka manta? Eh shi ne kawai. Mun ba ka ba kawai malam ka rike wani wa'azin ka kawai wani wa'azin ya kama. Kuma ka tsare kawai in mutum ya samu dama kawai a rayuwa.
daman ta kuɗi ce shi ce shi ne wannan daman ba ka ake samu ba ko kake mutum zai yi karabi shi ka ko kuma ka amma kan kana amma kana gudun gudun kuma kawai ya ka miƙe kafa kai shi ne zai ka miƙe kafa ina ga yawa Allah ya ka ai ka gana mun ne kawai zo ku shi ne na hadu da kai idan mun ci mai idan mun kana gana dai ba a ta ba an kalle babban kaya babban kaya yawa wannan hake shi wannan hake shi shi hada cikin littafi da wancan tsohon mai sai kafin ko karu shi ko ba ku wannan tara ba ku kuji kai kada ku karka ji komai
Ita. Ya. Muka cuman. Lafiya na don kaji haka lafiya. Ina lafiya. Bala'i da haka a cikin lafiya. Bala'i kuma? Na san za ka yi tsayawa gaba da wannan shi. Wallahi ba ni da shi.
ya yi kamata ne ya yi kamata a yi shi na da baki ya da kuma kullum ya kuma da kinki da hannun ya da kamata ya da kasa ya kai ta da ina da ita ya kamata kawai da wannan shirin neman wata mafita saboda kowane lokaci za ta yi mai kwan gida ba shi ke kuma a gidan nan ko da shi ran hauka ne shi ne ba wata shirgiyar mace da zan sake bin da shi ne a kasan ba zai yi ba saboda an rage amsa ko su yi maka waya ko wasu ma waya su za su yi ba har kowa ba shirgiyar da zan bai ta shi ko da su wanda ba inda za ka yi haka sadiq ɗan allah ya ba mu wata shawara da ya kamata ne ya yi a ɗiko shi zai ne amfani da wata dabara da ya taɓa gani a wani kai dama ne ɗan ya sa a barko a cikin nake ai sadiq wannan shawarar ta shaba gurguwa ba ce kuwa su kana da wata shawarar ne? babu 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 suna da tsarkanta ne dai ne haka kawai amma kai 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 kuma na sa da bukata kuma da kirare kuma ne wallahi ko kuma za a rufe ta ni na aika gidan nan babu wani kai ga idan ka tsara an sai guri wanki in dai ba kuma labulan nan a ciki a san ta shi labulan nan ba sai ba dole sai dai bar gobe kauri bari in je gida sai in dauko na wajen sauri in dauko shi sai an isa da shi to sai ka Jumiya ba da mahallin da sun faru wannan da ku kai kai ga yau kai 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 saboda haka dai girman Allah sai ka mun afi Allah dan ta yi bukan abu ka kada mu insha Allah ba ku ne dai Allah insha Allah ku da kofa ba za ka faɗa ni da siya ba na ji ka da lalar ba ka ga siya mu da siya ku ba za ka faɗi da siya ba ku? wallahi da lalai ba ni da kan yi da bada rufe ne kai ya rufe rufe ba Allah wanda kashe ta faɗa ya rufe rufe ba Allah wanda kashe ta ba dan ta ga uban channel kuje shine za ku kashe internet ku dona lafiya ku dan kashe ka dan kashe ka ko ba a kai ku ba ka sani jama'a dan ta da ba ta kashe ka dan Allah ba ta kashe ka Why? Sadiq! How are you, man? Ya
saboda kamar da na biya miki bayan mun fara ci sai mun gurin likita sai na kwanci ba da shi ga shi wasu ne aka mun samu wasu kudin jini to haka ko ko shi ne yau da yau mun sa kan ku
barka da zuwa. Yaji a kana. Kebi bayan. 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 Kawai da mata gaskiya so. Ni gaskiya. Kin gani kin san muna zuwa da mata gidan nan. Muna zuwa da mata suka ne dai in tattaun shine sai ji aka mai so mun bi man hadan taba ne sai da gidan ma. Duk inda din da lai yazo za su dan shiga lungu lungu kin san dole sai an zo bakin rode. Shine kawai da dai dan nan ne a cikin su a cikin gidan kawai. Zarafin musin kan abu da ke a samun musin da su. Babu mahallin shi ne sun wannan al'amari da shi. Kuma su da hankalin ka kai gidan nima. Wannan kwashin hankali dai babu. Amma na su Allah maganin kwashin hankali dai. Sura sau ɗiɗi sai na dawo. Ka kula fa. Jadi, kamu tidak anda, anda tak, anda tak, abang jadi kau ini sen, mama bangun kau, mama bangun kau. Na yi laifin. To ga shi aikin lokacin da yanzu ba ta kawo ba. To ma sai amfani ta biyu. Ba shi ke kaiwa ba? Me da daga makaranta ba ne? Na shiga uku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ajini ina ka shiga ne. Ana ta sallama ana ta buga kofa. Shi ina sanin shi ba shi ba. Ni kan dake ne kana gidin nan ka ji ta zani halala. Ni ke faruwa ne. Haka da lafiya ne. Da ka ne ba. Na kuma. Shike. Inda dai ba komai. Baki na kawo. Sai ka gyara musu ɗaki a cikin gidan naka. Don za su zauna akwai wani aikin da za su yi kwana biyu za su tafi. Ba na iya hana su zauna a kusa kamar za su yi samun nutsuwa da shan wari. Gaskiya ne nema na so a ce sun yi zamansu a hotel ɗin domin za su fi samun nutsuwa da dukkan abubuwan da ya kamata a ce sun ci. To amma ta yi wa sun san kowa ya san sun zo. Saboda haka suna neman su don san wuri ne inda za su yi aikin su. Shi yasa na ce ba ku wani wurin kawo tolin sa. Allah ba shi a gyara musu ɗakin shi zauna ko. Bari shiga musu da kayan su. A'a. So na kuke gina da kayan. Ka karɓe ni bari kayan baki. Sallan in shiga da shi domin in ba ka wani abu sai a ɓata. Bari shiga da shi da kana ba nan. Wani irin farko. Kadiru, kada ka manta duk karatun ka har yanzu ba kai karatun da yawa. Ba ka da wayo da wata hikima da za ka iya layin shi. Shin Kadiru kana son in Allah waje da kai? Kai da kana da Allah. Kadiru ko kake? Ni aka Allah wani? Ka san waye ne, ka san jira'an ne, ka san su waye ne, Kadiru ya aka haka. Wallahi tallahi. Kadiru waye wa? Kukurimi wannan tsohon yankin mutum lokacin da kuma kan ka. Amma wallahi na ga zan kara mun da shi. Kadiru. Ka gyara halinka. Insha Allah na gyara. Ka san ko ne waye a garin nan. Gaskiya ne. Kuma ka san daga wani family ne. Gaskiya ne. Kar ka yadda ka bar mutum amma a yankin ne. Kar ka yadda ka yi abin da za a zage mu a garin nan. Kuma Allah ya kama ka da kujya. Ta haka kiyaye. A ji a gyara musu na gaba. Suna nan zuwa. Kar kuma in ji wani abu. Auren lantana. Kai mu ruwan kan ne a lokacin da lahirin tuna da aka ce ta ce yin kudi ko ta hannun kaka na yi sauri ba aure ki Allah Allah ka shiga tsakanin da gargamo duk wanda ya hau motar kudi sai kai shi tashar wala kan ta ka da mu shi
kace idan mutum ya aure wajen fata da ruwa haka ne wai duk kika san cewar ta amalala ko ruwa ko luwa kuma mummuna an ga kuma a cikin garin nan mutum ga buga Allah ki ji mai shankar ma ni a wurin lantana ni ba haka iyaye na suka koya min ba ban saba umarnin ku ba. Wallahi Allah za a ci kan mu da ni da kai a cikin gidan nan. Daga kamfanin Night Entertainment Nigeria ne. Ni Allah ka fa shi gona ka ce mun wai za ka yi wa mu biki ya saboda baka da kunya. Dukkan cikin gidan gidan da ka karɓi ne ka ko ma sama idan ku wanda zai hana ni auren nan auren nan tana auren nan tana auren nan tana auren nan tana auren nan tana. Auren lantan. Ai ciwo ne da lura ne. Wannan kuma ya gane ki da. Allah fa, ya wadai. Sai dai ya wadata. Kuma ya na wuce anguwa da mu cewa ni ne mai buƙatar lokacin. Mai buƙatar lokacin Allah ne. Auren lantan. Wata wanka wata wanka da buƙatar lokaci in ki sirna na maka cikin sa aiki gobin da ke nan. Auren lantan. Ba za ka taba yin ciwo duniya ba. Kuma kuma kai da aiki har ba da insha Allah wuri. Auren lantan. Amma ya ba ke din. Ka ba ba na wata da nafi. Auren lantan. Ba ce ba ce sarki ba ce sun fiye da jiha. Shi ya. Ko kuma malam bole ya bari Abdul Salam Aduma. Kuma da mutum ikirarin halitta wa ya mutu ba. Ai Allah. Abu Bakar Aduma. Tare da Abdul Salam Aduma. Wa ne ne ki an baka suna na karar ni ne nan da ki tare kuma ne. Auren lantan. Ai da ku ne. Sai da kula da wani jirgi da kake lafiya shi ne mun kuma mun je kwanta shi ne zai yi kai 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 ashe da wallahi gura cikin miya an yi burun burun ne har ruka kura da fatar akuya abin da ya koro kera da garani ya fada wuta ya kosar zafi ina kaurin da muke da shi sai a kunta ne kai yasa da zan iya cikawa ba abin kunya da kike yi sai guje ne saboda kudi na ji labarin ki abin kunya da na'ibin ki yayi ya kore shi da gari shine ka dauka wanda kai a soyayya. Kulmewa production a tattar shirin ya kuma yanku da magana ba wanda na kana irin wanda ke lalata da kananan yayi ba zan gushe ba tare da ina muku tsokon Allah ini har sai kun shiga irin halin da na shiga ba kai kaniyar uba ka nufi Thank you.
da magana wannan ita ce karuwar ka da kaji a matsayin ku na dadaro ba sai ka ga mun cewa ka aje karuwa a cikin gidanka ba ko ba ta ci mara kan ai lokaci ya wuce amma kike da magana dukkanin umarnin da nake ba ruwa a gidan ku kike ka dauka ina takaita kai take kai ne kai take kai ne ni ina so kike a gidan ku dai ba kike da magana kada ku sake allura da solo galma inda ruwa baya same da karka Halima ta yi tsalle ta kasar rayuwarta abinda ke yi dole ne ma kowa ya tsane ka saboda kanka ya same ta ciki shi kafin fara shiga daki to ne wajen ga yaran ki kan ɗan uwa suna magana ki sai ne kan mana baki idan kin aure ne kina so shi ka fashi jan zariya ga sana ko kuma kan yi ciki ce sai ka sigi ana kira kan idan kuma ko kai abinda mahaifi na ne yake da kan kayan aiki ka sanin shi more su iya more amma ni ce ko da ka samu da mata ce kada ku yi da salama ki da ina haka ciki da magana a gaba mutum da abin da ya zama a garin da labari da tsarawa ifrakan burbuwa ka yi haƙuri da bar wannan magana gani wa yake nan ɗaukar a duka musa kire ka samu ba da umar da zai fi amina ka yi sa Halima za su wuce da ciki da magana wanda su fi da magana kan da ke ba ne ni kamar da wani daga aiki wanda za ka je ka shage ka shiga waye kan ka ji ni cikin taso ya kama ba amma ni da rayuwar ka na mara ciki da magana parenting is about teaching children to differentiate between the right and the wrong, making them comfortable, putting their emotions, social, and their self-development. Allah ya sa ni da cikito da shirin kuma gida ba sun fi soke. Idan haka kake so, ka ɗauka an gama. Da halamun kamar ba za ki wahala yau da ruwa ba. Me kake yi? Saboda na zaki saurin haddace kalamai. ‘Yar shirin ne, ina shi, it's like ever move. Idan ba zaki. Don't encourage the children as gods. They are rather than others. They are as a family. I'm going to go back to my family. What are you doing? What are you doing? What are you doing? I'm not going to go back to my family. I'm going to go back to my family. I'm going to go back to my family. Kina nufin kina suna? Idan ba na san ka, ina nufin zan bar gida saboda ku. Mama, ku aka shirya ga mun gaba da wannan. Ba ku kike ciya da ku. Ku hana mai Ya ba shi ne, ka san ina shan. Ba shi shan nan.
ciki gaba da amfani da so Thank you.